الكريم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الحديث 67 عن أنس رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. نعم، متفق عليه. نعم، حديث هذا الشيخ إن أنس مالا فهمت الله يكون ذا أنس يقول لنا سووا صفوفكم فسالة سالمين يقول لنا ما سووا لها كله من ديديو فإن تزوية الصفوف سوى كالكالتويدي سوى سالة يا كالكال السبك بادر يوري من إقامة الصلاة سورة وعدي سالة كالكال سالتية سرنكرا أبدا سورة وعدي سالة كذب كرو كمواتر سالة سالتية سرنكرا متفقون عليه. حديث هذا دائي حديث كامبو حديث سالة doro hadis ala hadis kala sala ira manajin khususan kala saw sala ira manajin to dai kuma difaj ya sabundana karame riwala kuma wa inna tazwiya tasububi min tamami sala riwala ma to hadis ai ya kala saw sala ira kakkalu sabidi manin na rizangu kurukana ari sawon ba amma ya tayi da ka mirana sai zama shi yau insha Allah. Na'am, na'am. Kurari da gani ana inga ne zuwa kuma ya naji aqimu sufuf fa inni araakum min wara'i zahri. Allahu akbar. Are. Na'am. Sai andura gulla sawon da ka kallo diyo. Na'am. Salimi ma ka kallo sakko. Da ta ban ne kari no. Na'am. Dindalin da dinga men ne yarkin. Na'am. Fa inni araakum min wara'i zahri. Ila miyan dawa shakam gare gare gare. Na'am. Qur'ani da ya ayin hadisi har mari an gure ne ala ingam din. Kamla ni ala ingam makam. Mudu aka kilo gunja ausin nabi. Na'am. Kamla kuma ngam mun ga nan sirin nabi. Na'am. Wannan shi wannan wadin gawamen tawar gujin kakkallu da no. Bari ni mun gawamen ne yarjin. Na'am. Anna garo dai. Dai anna garo dai. Hadisi da ya kala sau sala ma din do mu. Dai kuma aure inna dai kuma kan bida isra dai ai dai salini min ma ka kallo sau jori kuma ri zinga yau ma mun garo mai mana zin ne nan ga irin jorin buwa rambu wi ari ma na dai mana ruwa jin mana mai kaji a kuwa ga da ji kana wa ruwan kuma san musu nan nan so dai zai na ibnu qala ibnu batwal hada al hadith yadullu أن إقامة الصفوف سنة مندوب إليها وليس بفرض. نعم. شيخ البطل سالة تجي سوغة لتعال مالون فرلوي سنة ريت رانا جميع مقاطن دميب ابن مطار. نعم. أما قلوا ما سوغة ما يوالا لكما ابن تيمية تجي ima sayyidina abu ayyuhu imam malik yana nan bubi na'am sayyidina bukhari da alaba sai din kulli ya biyo ma kulli na'am sai ibnu hazm sala sai ya gudana da saur ka kallu sai yi zakiri kai da zani miya wannan salam da ba na'am akiyo kan bidan sai da zakara shari'a wannan kan bidan malama ta sa na'am ah dai gawa dai ya irin ibnu mabale aure din ya mandu miya umugi na'am ne wannan li aile mana ya kamar salati ne ah daji wal muradu tazwiyatuha wal ijdal fiha wa tadmim al awwal fa al awwal na'am dare dare kakkallo saura sakko na'am araba hadi so da fara zani mai gam masar ya gore dai akhiru sanin ma gratis mai dinya zo sanadi ya zai ma sanadi ya shawara diwa mu koyi ban nimin gima kwando wala ga yaro biyo wannan ba Allah sai ya da ya ile ma na min iqamati salati ma na iqamati salati
وبيري واحد مين كمان صلاة تقول يا أخي أنا مين كمان صلاة أودي سلام سلام كامل لو زين زرنا كلا هنا نيا أولي يا كامل لو زين ولدنا ها أي مرة لو كام كمادي أيها سكوا وندو وندو كلو كرابيا ما شتتو زي ترى ماري ها كي يرجعي ما هو يشيل دبارة كلا سلام بابي أدي تونا مارين غي أدي تونا زاير ما زلوا شيء مين كمان صلاة تري شيل باب فرما ما زلوا شيء sara eta motu sara kudu puro chan fini sa wulu ka kallo di ya ah wi ya dai sara kudu puro di wale ta mora di wale kenan da ya je shiri din ba ya sara am ta mota sara mun dele sara am da shitu da yi man mana fi ga indiya dai iqam inna iqamata safi min furzi salati min min sura min min ta mai salati di da sala ko sai ran sauri kakkallu da zara waldare salam da sara da zaiji wal muradu anna safa idha uqima fi salati kana zalika min huzni sauri kakkallu su diya wani sara da zaiji da su gina fa idha lam yuqam bale sauri su di labo langan ziyada wallo na manda naka ba min huzni yawan mun shawo da buru jina biyar da imara kada min yakamati a sani saurun kansa ko ne da nasa din kuro hariza hariza ne game saurun ka kallo diyo woro kiri kiritu kai wanda fa amma gata wani ta ta dani ba guru ku dai rola ne mun ma saurun sai shi mangala amma dai kan kam so sa ko zuri mai je an mu kwa mu ya goruna kam da yawo shi ma da kam zuri ya sarandu ya riyo zuri mai je ngan ji gori yezan na asara mun tuma bolo zima amma ne ri ji mangala are da ji yono dai wal muradu bi iqamatiha kama min iqamati sarandu na da aure ka satana ri bi iqamati asara da kana ma yadda ci sarala kuzu bolo di wala aure ka satana ri al iti ya kalima dai bi kamini ga wani sarandu da aure ka satana ri al itiyanu biha sarala kuro قال اولي الكمال كتودي كذبتنا كتودي كم وادرا نعم هذه ولم يذكر غير قران لوان انتراتي شو هي قام انت اقيم صلاه اقامه صلاه لوان زمان ريا كريم جاء ما هم كريم ريك ما دين زاري زنا ما لوان زمان زمان زولو والمراد بها هنا قائمه على وجهه الكمال كتودي كذبتنا شاكرو ارجي ما ريك تنارو وذهب جمهور العلماء من السلف والخلف وهو قول الائمه الاربعه نعم من ما سم مثل الراي وذهب اي من ما سم مثل اي ايضا كذلك شو زلايري شادي ولو مبوغي اما دينا اونلا ديما مفاي فنين اما شيار بلبي سلام با فنين بلينا مرماي جمهور ولا مرماي مبو سلام الله يا نعم امر ده هو مرمانا زين امام بخاري ده نعم ابن هارون ده نعم داجي زي ابن هارون ده جي سلام با كان وي ابن هارون قاولي كراي نعم وذهب ابن حزم الظاهري الى وجوده سو کا کھلو ہے دردری واجب ہونا ہے نعم رب آرے فقالا وفوری دا آر المؤمنین وفوری دا آر المؤمنین تعدین سبوبی کمان دے مؤمن نائے کرانا سو دا کھلو جو نفر البناء جبن آدم سی نعم الاول فرما ہے والتراف فيها فرما ہے والمعاضاء بين الناکبین شن دو دے کھلو کھلو ہی no ai aya su no no rei creator holding har kullu wasra no wajina ibn adam wala wajini shi akan mazo bayin kana nafzun kana fi akhiriha kun arwa ya angira biro lo dai kam dai dari zara no holding ari je uja da anda kam roir da dawlan da jin kam ja shi da anda jin kam ja shi da anda ya kiya zaule da ja wazin bi alam balikin arwa ya ومن صلى وإمامه بالصفي أرمى يا فرجة وأمامه وأمامه وذلك الصفي فرجة كم خارجة فون ذرن سوزة فون ذرن سولين بي سولين بي سولين بي سولين بي سولين بي
Ano ya? No. Yung kinusad doon namin ang Rimo, yung huli di ka sa chungo sa Rijawan. No. Parang may faal. Ano ya, ang gayro lego si Rongge. Sundin pili sa gana, si Gajin da Diyo, rawatan gawa na dya. No. Doko na sarato. Sarato ba? Na ibu na hapin minin. Fahin na minajir ki sabi. Mala haran. Nda na ikari ya sa ulu palli ba, kem ka gana na gaya ba. Ayo din na no. Fal, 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 ya ji rib. Ilalar rira di ganda. Suruan da isa wira kam palli kiru. Ano ya, nga wala kiru niya da ina ini dami. No. Ada si mada ampun. Fal ya ji ilalar rima, rati lam yusalli ma ho. No. Fal ya ji ilalar rima, rati lam yusalli ma ho. No. Fal ya ji wana, waltu wana, wala yusalli. Wada, wale shinga, wale shinurong, nga wiyo na. No. Kalfa, sabi nga wato wina. No. Aka yero ji ita ji di suna yun hadan. No. Kado ji, da im sena yun buhari, ji yana wawre guna, ji hadu adi zari. Kero, kero, karashe suru kira de, sehudu. Kondi miya, harbi u kondi miya, ay hadi zaka la suna, do mana rilea, ni mana kuru jina kodo ula gunde. No. Ya ula sa de, ingo awya kare. No. Bo sewe ki ay, sehudu, da yi, mongu, salam sahiyon alima marama yin kuma da Allah kada kuma bi futu ne da yana a wonde dai inja saboda ma duk ne da kuka da kinga wanda na mawla din da shi har ma marama yin kuma da kada ah don dan mu sofu am lawon sauri sauri yi ma shiga da yan garci garri yan kalbi a wonga ma ga wanda na da ni arma ya amma ro a gurbin da kulji ma da kin da wadana kada afdala aw kam bu aure ingira da kulsa amar sana zindi na kinan su maji wa karim na saurin go yana mai karim ya amma wala ni wa kuriyam na kam laga ajuru mi kam ni gai gai kam laga yana na kira ma ajuru mi kan gun na ne kutu wa na na ra zuri na yawo mu tuwa mu kira ne ba kira ma ku je ku zira inga wa mu darmi na amar dai ko da so ne ko na ni dai inga wa mu na bari ni kawo be kam laji kai non sunna na ne ku duwa na na inga wa mu ya wa mu na amdari ni au be kam la duru be no an jam be ka ma kai ne ya ga tin ya wa mu mi na ri ya san ma ba ya mi zadin da inga ri ni ya fa na kam bo na ko da da ra be yi na adan du ko kula na imam mari ga lankara sai na shafi ya lankara na abu hari ba ya lankara awu bu han balle ka wuri da kiran ya da ina ran saudu kuma hudu ya mai kan bazara ga yaro sai duna ro ko dai ano ya na dai sai ya gudana do hadis ga den dai hadis dai la farala li munfaridin khalfa sab ala yin gani wannan kam dai da go gulon ko da so wi da danja da dija sala ba no sai mara mara imam mari zuwa la kuma mara mai mu ba wai gudana da da la salata da ai salam bi go ji kai na matu kai na ngoda la salata di jari go riyo la kai ni bakiya dai bi ben ni kai na la salata da di mu bi dinari salam bi kuzu bugi are are salam bi ba salam kuzu bugi kam bi zaun ga kapsa izan ma mu kwa kamila zondin ko da zawe zondin ninga wanda ro mar fadral banan ba ogi afara amba ogi yar mar mar are mazab dai mama yawa mari ga imam shafi ya imam abu haniba am ram le kawi lan allah sai dai ara are kawi balle kenan kawi ballare allah le itulak saudi ga dana yankal shiga zai yankal salam bai saudi shi saura ga da shin bugi amma karama shi mangrawo are kawi ko kawi ni ni da salam zuri salam wala zalatu ghayru zahiyaw salam galgiya ala ne kula ki sauro gami ma arwa ya subu bu gabu da wanda ya tayi gudana yi bin hazan ma gana ba wani ba lawai dai gudana kai dai shar da salam ka galgiya kan ma sun mare mun are ai nan garo hadisu ne gawai ma are la zalala li munfaridin kharfa safi gawo to wira kan shi mun zari ya salam ba sai ai zari ga arma zahirin zai da ai mun hada da wannan da mun zo nam nam sai bi ai ai sawar kakkallo gamin ga fudu bayan ni jari na kai re nam nam dai salam ba ala kai ni salam ba bure ma salam bai kai ni salam ba kinya ga mi re da wala mi sai ai gura in tam masabul ladhi qabla hu fa salatu sayyi
kerim ya. Sen bu okuyu kemanı çıkardın ha, sen kavayın tamam. Neser abi bey. Bu yılda mücimde. Fıkra duyuyoruz ya. Kerim ya, sen bu kemanı çıkardın ibn. Konum kavadın tamam. Ben ise sen abi bey. Ama sen bu çıkardın ha, sen kavayın tamam mı? Şutun mağa sen kavaydın. İbn Adım da bunlar ise sen kavaydın. Dalam bahasa ikam lagir ni, ikam tu pandi ni bahasa nama tu, tu kudu mbak kudu saya korang ni mangga mbak aku tu, mana dia mahu jumpa orang kala. Jadi apa air orang tu ni, day, saya buat ikhlas dengan orang niu, awal ciri macam mana kita orang ni, day mahu jumpa saya orang ni kekal lagi. Amal aku ikam saya orang kekal saya orang gani tak ada orang nak kau, day itu cuma orang bawa tak kudu ni, ada je yang kau jumpa orang kala. Aziz Ali'nin feyri. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.